kuma shi yasa wani lokaci daɗin shekaru in suka zo mutum kenan sai ga bayan shekaru sun zo mutum sai ga ya daina kuma kula da irin kaya sai fara, saboda ya gano cewa shi ma da yake sa haɗin ma ba a gani. Saurayi ne yake ganin cewa kamar wato idan ya sa irin shigar da ya yi, idan ya zo ya wuce yana zaton an kalla irin takalminsa, irin hularsa, irin waye, yawanci ba gani ake ba. Sai ka ce wa mutum kuwa ai na wuce kaza, sannan ka faɗa, sannan mutane su au ashe ko kaza ɗin ya sa, amma in baka faɗa ba wanda ya gani. To shekarun suka zo sai su gaya mutum waɗannan abubuwan. Abin da ya sa na kawo wannan saboda wannan na ɗaya daga cikin dalilan wahalarmu, dalilan kuma matsalolin da muke fama da su a wannan lokacin. Wato rashin ɗauke, wato mutum ya rinka tunanin cewa in bai yi ba za a gan shi. Har irin bukukuwan event center din nan, misali da za a zo a yi watakila sisters night, sisters day ne ko sister night, sannan a zo a yi na yaro, sannan a zo a yi cocktail day. A yau kwana uku an kashe ɗaruruwan kuɗi ko wani lokaci miliyoyi ma, wanda akwai event center din da ake kama a Kano, mafi karancin kuɗi miliyan 3, mafi karanci kenan. Manufa in kana son ka kama karamin wajen miliyan 3 ko miliyan 3, ina kira zaton jari ne da inda za ka sai wa 'yar taka waɗanda ka je ka sai mata fili, ka ce kafin ɗan da za su haifa ya girma ya ishe shi kusan jarin da zai karatu. Inda in ya shekara 15, a ce fili ne ka saya mar shekara 15, filin miliyan 3, ka tafi can wani waje wanda ma mutane ma ba su damu da wannan wajen ba, can nesa daji, shekara 15 nan tudun yola ba lalle zamanto in ka sai na miliyan 3 ba karamin abubuwa ka tara ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.